Allah nan taro ne za ka yi to Fatima ya zaki ji ne yayi damin neman ka nake ina so za ku fahimta ai yanzu na kai motar wajen wanki amma ki bari insha Allah zuwa anjima da yamma sai mu je sai in kai ki ayo dole ai ci ne eh ina yarinyar nan da na ga mamman haɗe ta a Facebook Facebook din nan ka san ta ce mun a taro ne take Allah gidansu zan yi eh ai an yi ci ne bari ma an kira ta ji tana nan ku hello yawa Fatima ya kina gida ne sha eh ai ka ga ni ko oki a tuga nan zan shigo irin nan a zan zo eh ga nan nan wai da mota Alhaji zaka tafi? Ci ne. Kan mawo ka ci ne. To a da lafiya ni da zaka ci. Ci ne. Sauraro wannan tasha in banda cinikin ƙarya da ƙarayayyaki yanzu ba abin da ake yi wai su labarai kai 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 dan bude mai to to Hello, so okay ka gane lokacin naje Switzerland ne zan yi kwana biyu zan wuce America sakamakon zamu meeting da shugaban kasa America. To ai ba su kudi bane, trillion 67 ne kawai. Kaga kamar shi Bill Gates, ni ban san shi ba. Dangote ne ya kawo min shi, yace ga wannan. Bana manta na dauki kudi kusan trillion 15.8 na bashi. To amma mi sai ta koma yanzu haka shi Bill Gates inda je America wasan buya muke da shi. Ni ba zan ce bani wannan kudin ba. Dan bana mantawa ni ku manage America lokacin Barack Obama ne lokacin ma Barack Obama yana waya sai katin sai kare sai ban 500 ci da Allah kar Umar Gulo shi Barack Obama a to shi kansa Donald Trump lokacin da yau ai ya tikira na da Allah zan bada ka zo mu yi hoto ka zo mu yi hoto bana son wannan ne Ina ga miskal dinka lokacin muna magana da Nicki Minaj tana neman permission da Allah ne dana amince ta duka sai da wara kofar gidana na Germany. Okay wai dangote
wallahi zai biyo wannan kudin ba. No problem, an yi mana matsala da shi. Kaga kamar ita kasuwar kantin kwari. Da su ne kawai a sayan man da ita duk wani mai shago da mai stable da laborori na bukuwa da biliyan 3-3. Kai har me yawa na sai da fiye ta a kasuwar. Kawai a maida mana ita garden in na shigo Kano na rika huta. Ai mota ta ce wannan ai. Chai! Shi ba wankin mota mana. Ina san fiti. Subscribe us ku like ku danna kararrawa dan sai da zarar mun ga sabon aiki.